suka fitar. Annabi ya ce duk musulmin da musulmi 40 suka tsaya a gawar shi suka yi mata sallah ba sa shirka da Allah, to ceton shi ya tabbata, Allah zai cece shi, Allah zai karbi addu'ar da suke yi. Yanzu wannan hadisin na daga cikin abin da yake nuna mana muhimmancin musulmi da yawa su taru a wurin gawar sallah. To kullum haka ake mana wa'azi, amma ba a kallon ɗaya ɓangaren na hadisin. Waɗanne irin musulmin? Waɗanda ba sa shirka. Ashe akwai musulmin da suke shirka. To da wannan ne za ka gane ashe waɗanne irin musulmi ne ake zuwa ake gayyatowa in an yi mutuwa. Musulmi masu imani da aƙida ta gari waɗanda ba sa shirka. In ba haka ba duk gari kaza inda za ka tara su siyowa na sallah, amma suna da'awar musulunci sai dai kaico suna shirka ko, to duk falalar da ake fata na sallar gawar ba za ta tabbata ba, don sharaɗi ne annabi ya kafa a cikin hadisi. To in kun fahimci wannan da kyau jama'a, allazina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, waɗanda suke tsayar da sallar da Allah ya aiko annabi da ita. An fahimta jama'a? To yana daga cikin tsayar da sallah ka yi establishin sallah a cikin gidanka. Ma'ana establishment na sallah a cikin gidanka ba wai a koma ana sallah a daina sallah a masallaci ba, a'a, ka tabbatar da cewa 'ya'yanka da matanka da duk waɗanda suke ƙarƙashinka suna kula da sallah. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Ko aiki mutum ya zo yi gidanka, shara, wanke-wanke, leburanci da sauransu, ko akwai haƙƙin ka faɗakar da shi, ka umarce shi game da yin sallah. Balle a ce ita ce kuka ɗauko take dafa muku abinci, shi yake muku wanki, ita take muku wanke-wanke, a an kawo shi riƙo ne. Lallai ne ku kiyaye wannan. Allah maɗaukakin sarki ya yi umarni a cikin wannan aya da cewa wa'amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ka umarci iyalanka da yin sallah kuma kai ka daure akan yinta, domin in ka umarce su kuma kai ba ka yi, to an yi tufka da warwara, ba za su yi ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, Allah ya yabi wani annabi cikin annabawa, shine Yahaya, wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbihi mardiya. Yana umarnin iyalan shi da sallah, yana umarnin iyalan shi da yin zakka, don haka sai ya samu yarda a wurin Allah maɗaukakin sarki. Idan kun fahimci wannan da kyau jama'a, kana fatan Allah ya albarkace ka kai da kanka? Kana fatan Allah ya albarkaci gidanka a yanzu? Kana fatan Allah ya albarkaci iyalanka da za su zo nan gaba, zurriyarka? To a sami establishment na sallah, a samu tabbatar da sallah tun daga zuci har gaɓoɓi. To amma kun ga wannan maganar? Wallahi tallahi tana da wahala, saboda Allah bai ɓoye ba, sai da ya fayyace a cikin alkur'ani ya ce mai wa innaha la kabiratun illa alal khashi'in. Tana da wahala ita sallah, kula da ita, tsayar da ita, ba ta muhimmanci yana da wahala sai ga mutanen da Allah ya zuba musu tsoron shi. Saboda haka jama'a, mu samar da wannan a cikin gidajenmu, a cikin anguwanninmu, a cikin masallatanmu, mu ga yadda rayuwa za ta yi albarka. Sannan mu koma mu yi tsokaci dangane da rikicewar rayuwa, mu duba magani bai da alaƙa da rikicewar sallah kuwa. Saboda Bukhari ya ruwaito hadisi a cikin babin daidaita sahu, Anas ya iso Madina, ka kira sallah ya shigo masallaci, ana idar da sallah sai ya fita masaukin shi, je koma sai fashe da kuka, lilis gashi dattijo, lokacin ya manyanta, ya wuce shekara 100. Ka zo aka taru wannan dattijo lafiya, ya ce wallahi ba duk abin da manzan Allah ya bar mu akai, ba an ga kun canza komai ba, kuna yin komai daidai, amma abin da ya taya min da hankali shine ba kwa tsaye da sahu, ba kwa tsaye da sahu, wannan shine ya tayar min da hankali. To matsalar tsaye da sahu, kai ka je ka saurari jeren giyar kasusuwan da ne na sanya musu a daidaita sahu, ka ji idin yadda annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ko dai ku daidaita sahunku ko Allah ya saba zukatanku.
annabi yake cewa ina ganin shaidanu suna shiga tsakankanin sahuhuwanku kamar yadda 'ya'yan tinkiya suke wucewa, ma'ana dan tinkiya komai kankanta huda zai iya sadadawa ya wuce ko. annabi ya ce haka na ga shaidanu suna wasanni a tsakankaninku. to jama'a me yasa ba za a tsaya a yi tsokacin cewa mewa abin da yasa tattalinmu ya rikice, siyasar mu ta rikice, rayuwar mu ta samu matsala, komai namu ya samu matsala saboda an yi sakaci ne game da sallah ba. shin malamai nawa ne suke ba da muhimmancin koyar da sallah irin ta annabi sallallahu alaihi wa sallam? malami nawa ne zai ga ɗalibin shi ya yi sallah ba irin ta annabi ba ya mishi tsawa? hadisi ya zo sahihi cikin sahihul bukhari, sahabi abdullahi dan mas'udin ya ga ɗan shi yana sallah sai gan shi ya yi zaman raƙumi, zaman iqa'a, ya zauna akan diga-digan shi a zaman tahiya. sai ce me yasa kake? sai ce baba na ga kana ne. sai ce ni ma kafafuwa na ne ke ciwo ba su iya ɗauka ta, so ba sunna ba ne. abu sa'idin al-khudri hadisin shi ya zo cikin sahihi tirmidhi, sunan tirmidhi. hassan jikan annabi yana sallah, da ya zo zai sallah sai ya kulla gashin shi a ƙeya. abu sa'idin sai ya durkusa sai ya kwance mishi. hassan yana matashi sai idar da sallah cikin fushi, wane ne ya kwance mini? sai ce ni ne. dan me? sai ce kakanka ne ya hana. kakanka ne ya hana. annabi ya hana nannaɗe gashi ko kulla gashi a cikin sallah ko kuma nannaɗe tufafi. ba a nannaɗe kafar wando, ba a nannaɗe hannu, ba a nannaɗe malin duk wani tufa ana sakin shi a yadda yake ne a sallah. annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana. to kun ga duk waɗannan fa suna daga cikin abubuwan da ya kamata a sa ido a kula game da sallah. yaya ladanan mu ke kiran sallah? suna kiran sallah akan lokaci? kiran sallar su ya dace da sunna? yaya masallatan mu suke, sun dace da sunna? yaya mata suke sallah? yaya in an zo yaya duk sai an yi bincike game da wannan. Allah yana cewa ne wa yuqimuna salata. masu tsoron Allah su ne waɗanda suka yi imani da gaibi kuma suke tsai da sallah. haka ina son ku gane, duk lokacin da ka ji wata doka ta zo a ƙur'ani ko, kar kai mata fassarar gargajiya, shine ka ɗauka yadda kake yi to shine yadda Allah ya ce, sai kai ka tsaya ka gyara wa kanka zama. shin da Allah ya faɗi wannan falalar ta sallah, annabi ya taɓa yin sallah? yaya annabi ya yi sallah? to yaya kwatankwacin sallah ta ike da na annabi? Allah ya faɗi falalar azumi, to ba wai in na ji falalar sai in Allahu akbar Allah ya sa da mu a ciki, a'a, kafin haka sai in tsaya in ga annabi ya yi azumi. yaya annabi ya azumi? to yaya alakar azumin annabi da nawa? jama'a kuna fahimta ta da kyau? to kun ga daga nan za ku gane ashe waɗannan ibadoji da muke yi jama'a ba ibadoji ne na gargajiya ba, don akwai wata rana a tarihin kakanninmu wadda suka karɓi addinin nan, kenan kafin su karɓa su ba musulmi ba ne. to daga ran da suka karɓa ya ake yi? ko kun fahimta jama'a? masu wa'azi ne suka shiga wani ƙauye jama'a za su yi wa'azi. tun zamanin sardauna da mutanen ƙauyen suka musulunta ba su sake ganin musulmi ba, ba su sake ganin malami ba. kuma a nan Najeriya ta arewa ne, a nan cikin jihar Bauchi. me ya faru? limamin garin ne ya shiga cikin gari a guje na cewa jama'a ku zo ga musulmi sun zo yau za a yi musulunci. me yake nufi da musulmi? masu wa'azi. me yake nufi da za a yi musulunci? za a yi wa'azi. ta abin da za ka tambaya, liman ne yake faɗin haka, da kafin waɗannan mutanen su zo liman me kake wa jama'a? tun da sardauna musuluntar da su ba su sake ganin musulmi ya zo musu ba. yau ga masu wa'azi sun zo, yana murna yana tsalle, yana ku zo ga musulmi sun zo za a yi musulunci yau. to sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, kamar yadda bukhari da abu dauda suka ruwaito, suna yawo masallaci ne suna karantar da sallah. suna cewa mun zo daga wurin annabi ne da gaskiya, annabi ya ce sallah kaza mu yi lokaci kaza, kuma annabi ya ce mu yi sallah irin tashi. a yau in kana sallah irin ta annabi za su zarge ka,
za su zage ka, za su cire ka daga limanci, za a ƙi jininka, za a ɓata maka suna. In ka tambaye su, su kuma tasu sallar daga ina suka samo ta, ba su da inda za su danganci zuwa ga, amma kai ka zo da ita daga annabi ana faɗa. To saboda haka da'awa salafiya jama'a da muke kira zuwa gare ta, ba muna cewa ne a yi sallah kadai ba, a muna cewa a yi sallah irin ta annabi. Da'awa salafiya ba muna cewa ne a yi karatun qur'ani ba kadai, muna cewa a yi karatun qur'ani irin na annabi sallallahu alaihi wasallam. Da'awa salafiya da muke kira a yi zikiri, a yi salati, muna cewa ne a yi zikiri, a yi salati irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk lokacin da ka ji muna wa'azi cewa zikiri na da falala, azumi na da falala, aure na da falala, muna nufin irin wanda annabi ya umarni da shi. Don haka da ni da kai sai mu dubi namu ibadojin sun yi kama da na annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna, sannan kuma suna ciyarwa daga arzikin da muka basu. Me ake nufi?